Ya karo ya kase na mutanen garin Yauri da kewayenta maza da mata matasa mai sarauta mai kudi da dan kasuwa da al'umma maza da mata. Muna gabatar muku da sabon kamfanin mu mai suna Plancy wanda tana sayar da takalman maza da mata kala-kala iri daban-daban. Muna da palm shoes Italians irin su half covers, muna da clarks, muna da slada da dai sauransu. Mata ina masu zuwa gidan biki wurin suna da ziyarce-ziyarce yan uwana mata ga takalma kuna iya siya at affordable price ga na yan makaranta ina masu attachment ga cover shoes muna da flat shoe akwai kuma half covers akwai high heels sannan da dai sauransu. Tana sai da baya tana sai da kaya kala-kala na mai da soho saurayi. Ka zo Plancy ki zo Plancy ki nemi kaya cikin sauki da mutunci a karama ka a baka komi olon sai ka zo Plancy. Gefen jakuna ma ba a bar mu da komai ba ga zara ga abaya kala-kala yan uwana mata ku garzayo zuwa Plancy. Plancy Footwears muna online business ga masu sayan sari ko ɗaya. Ga masu bukata ko ina kake za mu sa number waya wanda za ka iya kira a kawo maka kaya har inda kake. Ga mai bukatar number mu ta wallahi ta tafi ma wannan number 080 6633 6477. Plancy Footwears shine zaki.